Batula? Wannan wani irin jahilci ne zaki maru wannan yarinyar? Me hakan? Batula? Ahmad yau ne kake kira Batula? Ba masoyiyarka ba kuma ba matarka ba? To kiran da Batula Reza. Wannan shine ainihin sunana. Kuma yau zan keta muku buhun rashin mutunci kai da ita. Me yasa ba za ki daina bina ba? Saboda ina son ka. Me yasa ba za ki daina sona ba? Saboda kai rayuwata ne. Me yasa ba za ki fita daga rayuwata ba? Saboda an haife ni ne don na so ka. Dan Allah. Ahmad dan Allah ka so ni. Ba za ki samu hakan ba. Za ta mutu. Kuma kai ma za ka mutu. Muddin baka daina soyayya da wannan matsiyaciyar yarinyar ba saboda bana son ta kuma bana ƙaunarta. Ni kuma ina ƙaunarta. Ita ce wacce nake so. Lalle so makawo ne. Yanzu Ahmad ka rasa wa zaka so sai wannan makauniyar yarinyar matar da take bi kwararo ana amfani da ita ana biyan ta. Ya kamata bakin ki ya san abin da yake furtawa. Jahilci ba hauka bane. Kin ji na faɗa miki. Yaya ka yi haƙuri, kar ka sake marinta saboda mace ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mai haƙuri shi yake da riba. Zan miki abin da ya fi haka in dai baki fita daga harkata ba. Kuma ina ƙara tabbatar miki da jaddada miki ki fita daga rayuwata. Ba na son ki, ba na ƙaunar ki, ba na son ganin ki a kusa da ni ko kuma nesa da ni. To ka sani Ahmad, ba zan taɓa daina son ka ba kuma ba zan iya rayuwa da wani in ba kai ba. Kamar yadda na faɗa miki, shi so tsuntsu ne, yana iya canja sheƙa. Kamar yadda nake ƙara tabbatar miki da cewar shi tsuntsu idan yana kan bishiya, idan ya ga wacce tafi dacewa da shi, tashi yake ya koma can. Don haka ni na dawo kan bishiyar da ta dace da ni. Saboda juna. Ba tare da haufi ba, ba tare da cewar ina zargin ki ba. Ina mai ƙara tabbatar miki cewar ba mu dace ba, ba mu dace da juna ba. Ƙaniyar ta dacewa, na ce ƙaniyar ta dacewa. Yanzu kana so ka ce mu har ka manta irin ƙawainiyar da na yi da kai na kuɗi, ka manta irin suturan da nake siyawa nake baka. Kai wallahi namiji ba ɗan goyo ba ne. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa na ce na haƙura da ke, domin na samu matar aure. Matar aure? Matar aure ko almajira? Ahmad ina so ka taimaka min ko da ba za ka aure ni ba, amma ka rabu da wannan matsiyaciyar yarinya. Yaya ina so in tafi gida ka raka na hanya. Kake masoyiyata. Za mu je ko? Ahmad, yanzu tafiya za ka yi ka bar ni ka